أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. bayan haka ‘yan uwa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a wannan tasha tamu mai albarka ta duniyar mu a yau. Ga wanda bai taɓa kallon mu ba sai a yau yana da buƙatar ya koma ya danna subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryen mu kai tsaye duk lokacin da muka ɗora ba tare da wata matsala ba. Sannan akwai tashar mu ta Da'awatul Haq kamar da aka santa ita ma wanda bai yi ba ya yi ƙoƙari ya kuma ya danna subscribe da ƙararrawa. Wannan shine shirinmu na biyu na wasu abubuwa da suke haska zukata. Idan ba ku manta ba ya ku uwa, wannan shiri muna ɗora muku shi a sikirin ɗin wayan ku, ana karanta muku kuna gani. To haka yau ma wannan al'adar shirin take, shirinmu na biyu daga cikin hanya ta farko da take haska zuciya. قال عليه الصلاة والسلام لأبي ذر رضي الله عنه إذا عملت سيئة فأتبعها حسنة تمحها. قال قلت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم أمن الحسنات لا إله إلا الله؟ قال صلى الله عليه وسلم هي أحسن الحسنات أخرجه الترمذي في جامعه. نعم، لا إله إلا الله هي أحسن الحسنات لأنها أساس نور القلب وهدايته إلى خالقه. لا إله إلا الله أحسن الحسنات لأنه بأجلها خلقنا الله. قال سبحانه وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. الذاريات. لا إله إلا الله أحسن الحسنات لأنه لأجلها بعث الله الرسل إلى الخلق. قال سبحانه وما أرسلنا من قبلك من المرسلين وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه بأي شيء أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. الأنبياء. wannan shine karatunmu na yau. Qala alaihi salatu wassalam, salatin Allah da aminci su tabbata a gare shi yace shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace wa shine li Abi Zar radiyallahu an yace wa Abi Zar radiyallahu an iza amilta sayyi'atan, idan ka aikata mummunan aiki sako kenan, fa atbi'iha hasanatan, ka bibiye shi da kyakkyawa, tambuha sai shafi wannan mummunan, sai goge wannan mummunan. Qala sai Abu Zar yace qultu ya rasulullah, nace ya ma'aikin Allah, aminal hasanati la ilaha illallah, shin la ilaha illallah tana daga cikin kyawawan abubuwa, tana daga cikin hasanat? Qala sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa hiya ahsanul hasanati, ai ita ce mafi kyawawan abubuwa masu kyau ma. A cikin abubuwa masu kyan ita ce mafi kyawu ita la ilaha illallah. Akhrajahu Tirmidhi ya fitar da shi wannan hadisin fi jami'ihi, a cikin jami'insa, hadisi mai namba da 1987. Na'am, mala yace kwarai kuwa, la ilaha illallah hiya ahsanul hasanat, ita la ilaha illallah ita ce mafi kyawun ayyuka, mafi kyawun abu mai kyau. Li'annaha asasu nurul qalbi, domin ita ce ginshikin hasken zuciya, wa hidayatuhu, kuma ita ce abin da take shiryar da wannan zuciya din ila khaliqihi, zuwa mahaliccinsa, shi bawa kenan. Ita la ilaha illallah ita ce ginshikin hasken zuciya, kuma ita ce shiriya da za ta shiryar da ma'abocinta zuwa ga mahaliccinta, ta shiryar da wannan zuciya zuwa ga mahaliccinta. La ilaha illallah ahsanul hasanat, la ilaha illallah ita ce mafi kyawun abubuwa masu kyau. Saboda me? Li'annahu li'ajaliha khalaqana Allah, domin dalilinta Allah maɗaukin sarki
ya halicce mu. Qala subhanahu, Allah madaukin sarki yace wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, ban halicci aljani ba da mutum sai dan su bauta mu. Kaga la ilaha illallah, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ban halicci mutum, ban halicci aljani da mutum ba sai dan su bauta mu, inji Allah. Sai ya ce suratul zariyat aya ta 56, la ilaha illallah ahsanul hasanat, la ilaha illallah ita ce mafi kyawun abubuwa masu kyau. Saboda me? Li'annahu li'ajaliha ba'athallahu rusula, domin dalilinta Allah madaukin sarki ya turo annabawa ilal khalqi, zuwa ga halittu. Qala subhanahu, Allah madaukin sarki yake cewa wa ma arsalna min qablika, ba mu aiko kafin ka baya ma'aikin Allah min rasulin daga cikin wani annabi illa nuhi ilaihi, face mun yi wahayi zuwa gare shi. Sai ce bi ayi shay'in, da wannan abu aka yi masa wahayi, shine annahu la ilaha illa ana fa'budun, cewa babu abun bauta da gaskiya sai da Allah, ku bauta mun, kamar yadda ya zo a cikin suratul anbiya aya ta 25. To kaga wannan abin da yake haska zuciya na farko da wanda muke magana a kansa ita ce wannan la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah girmanta yana da ma'ana, tana da matsayi mai girma a musulunci, wanda yake so zuciyarsa ta hasku, ta yi haske, to ya rike la ilaha illallah. Wannan la ilaha illallah ita take haska mutum zuciyarsa daga munafunci, daga kafirci, daga shirka, sai ya shigo cikin musulunci, sai a wanke zuciyar, sai musulunci ya haska wannan zuciyar bawa, sai imani da Allah da manzansa, ya bauta wa Allah, ya yi biyayya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan shine hanya ta farko wacce take haska zuciya, ita kalma la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Muna fata 'yan uwa za a ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha da kuma yada waɗannan sakonni namu zuwa ga 'yan uwa da groups da sauransu, domin amfana da wannan ilimi a aikace. Allah ka datar da mu, Allah ka shirye mu, Allah ka kare mu daga sharurruka. Muna muku fatan alkhairi. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.